bi qabri wa lam fi bayan sun yi wannan kuma su mimmiƙe jikin shi dan zai dade su kama kafan shi haka su daure ko wuyan shi zama ne jikin shi yana miƙe tun daga asibiti ko tun daga inda sai aka kira ka zo kai magana wanka kana zuwa abu na farko in so samu ne ka tanadar da kayayyaki da ake da bukata akwai ruwa akwai kafur akwai magariya mace ce akwai kayan kitso bismillah da kum da dai sauran abubuwa da ake da bukata amma ba dole bane sai an samu wannan duka wanda aka samu za a iya amfani da shi in an riga an cire tufafin gawa wanda aka fi so kana zuwa kai da za ka yi wankan gawa mutum ɗaya na iya wankan gawa malamai suka ce a samu mutum uku mutum biyu suke yi mutum ɗaya kuma shi yana taya su jujjuyawa yanzu ina neman mataimaka kamar mutum biyu misali wanda za mu yi kan su bismillah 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 in so samu ne sun sanya safa a hannunsu sa kuma iya sanya murfin fuska musamman tun da akwai cututtuka da ke iya tashi daga cikin wannan zuwa wannan kamar yadda muka ga a zamanin corona ko kafin corona musulunci duk ya nuna wannan sai su abu na farko su tallafo gawa kamar za su zaunar da ita haka da nufin su yi ma gawar tsarki a danna cikin gawar a hankali sau uku sai a dawo da shi ina abin zuba ruwa ya kan tallafo shi haka a sanya hannu a yi mai tsarki ta baya ana zuba ruwa a yi mai tsarki ta baya sai kuma a cusa hannu a yi mai tsarki ta gaba amma bayan an cire tufafin shi ba sharaɗi ba ne gawar da zama to a rubuce ba da sai a samu tufafi wanda za su yi al'aura ne a fara daidai haka ko ya zama to al'aurar shi aka rufe in namiji ne haka in mace ne zai iya kawo har injinta sannan sai a fara wanka har a yi wankan da tsari ba a so mutum ya ga al'aurar mamaci sai dai akwai bukata ya sa hannu ya wanke ko kuma ya sa hannu ta ƙasa so abu na farko shi ne tsarki idan aka yi gama yin mamaci tsarki sai a lura irin al'aurar sallah shi ne mataki na biyu za a fara daga hannun dama ko ana zuba ruwa za a wanke su ɗaya ya wadatar ana iya yi su sai hannun hagu amma idan aka zo baki ba za a zuba ruwa a baki ba sai a samu auduga a jika shi sai a goge haƙoran mamacin da shi a goge ramin hanci an gama da wanke abu na uku sai a wanke fuskar mamacin yadda ake yi wajen alwala sai a wanke hannun dama sai a wanke hannun hagu sai a shafi kai haka a dawo da shi a shafi kunne sai a wanke kafar dama a wanke kafar hagu an gama yin alwala kenan wanda shi ne mataki na biyu mataki na uku sai wanka sai a fara yin wankan a ce bismillah sai a fara wankan daga kai za a yi wankan nan ne da ruwa wanda ba gaura ya shiga komai ba za a dubi yanayi da ake ciki inda yanayi ne na hunturu sai a samu ruwa lalla mai dan zafi in kuma yanayi ne na tsananin zafi za a yi amfani da ruwa na sanyi zai zama to babu damuwa sai a fara wankan nan daga ka gashin shi haka za a zuba ruwan a zuba su uku a wanki sai a wanke ƙarin jikin shi da dama haka ke in an gama sai a ɗan tallafa shi haka a juya shi amma a kula da al'aurar shi sai a wanke gefen baya na dama ɗin shi ma in an gama sai a dawo da shi sai a zo a wanke gefen hagu sai a tallafo shi tallafowa na nawa kenan na biyu sai a wanke ɓarin baya ɗin nan shi ma zuwa ƙarshe an gama wanka na farko kenan wanka na biyu sai a samu ganyen magarya a daka shi a cikin turmi ko a daka shi a kan dutsen nika in aka zuba shi a cikin ruwa zai bayar da fitaje zai bayar da kumfa a shi wanda za a yi shi wanka da shi in babu ganyen magarya za a yi amfani da sabulu da zama to an samu kumfa sai a yi mai wanka irin wankan da aka yi na farko amma ba za a sake alwala ba daga ina za a fara daga ka za a wanke kan shi ana zuba ruwan kumfan ana wankewa ana zubawa sai a zo a wanke gefen dama da ruwan kumfan nan ko ruwa na ganyen magarya sai a tallafo shi tallafawa na nauke nan na uku an yi biyu a baya sai a wanke aka bayan shi a dawo da shi a zo a wanke gefen hagu an zuwa ƙarshe a tallafo shi a wanke nan ya zama juyawa nauke nan duk wanka biyu an gama wanka na biyu wanka na uku sai a gauraya ruwan da wato dakakken kafin ko kuma turare kafin wannan ko za a zuba shi a cikin turmi ruwan turare sai a daka shi ya zama to ya bayar da gari ne za a yi ba a zuba a cikin ruwan ko aka zuba a cikin ruwan sai a yi mai wanka
wanda aka gauraya da dakakken kafa irin yadda aka yi wanka na biyu ba a lura kuma sai a fara da ta sun nan gama sai bayan dama a yi har zuwa ƙarshe don tallafo na nawa kenan biyar sai a yi nan da shi ma a dawo da shi sai a zo a yi bayan hagu tallafo shi sai a yi wannan bari a takaice wannan shi ne wani kaka guda uku amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi na ummu abiya ya faɗi musu lokacin da za su wanke yar shi zainab idsilnaha thalathan aw khamsan aw sab'an in ra'aytunna dhalik wanke ta su uku ko su biyar ko su bakwai in kun ga bukatar haka ko haka bane gurgudun bukata gurgudun abin da za a yi daga cikin abin da zai sa a ƙara maimaita wanka misali an riga an yi magawa wanka na farko na biyu ana kan yin na uku sai bayan gida ya fito ko wani kazanta ya fito to a wannan sai a wanke wannan kazantar sai a ƙara wanka in da ma an riga an yi uku ne yanzu biyu za a ƙara ba ɗaya ba saboda ya zama to biyar in an riga an yi shida ne an riga an yi biyar ne sai a ƙara biyu ya zama to bakwai ya zama to mara kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta a takaice haka ake yi to wannan wanka kenan na gawa lafiyayyen gawa amma gawa ne mutu sakamakon hadari ko sakamakon gobara ko ya mutu ya rube to wannan kuma suna bukatar wani treatment na daban in gawa ne wanda ta kwaɗe da jini ko wasu gaɓoɓi sun yanyanke to malamai sun yadda babu laifi za a iya gayyato malamin asibiti ya zo inda jini yake fitowa a samu abun gare jini har stitches ma babu laifi a tattara jini inda za ka dinka saboda jini ya daina fita a dinka a sa auduga a sa ayodin a tattoshe saboda dai zama jinin bai ci gaba da fitowa ba alamun kuma suka ce bayan aka samu wato wannan detol kenan aka da ruwan zafi inda jini yake fitowa aka zuba a wajen yana iya tare shi ba zai yi fitowa kuma gawa ne wanda ta kone to ita ba za a yi mata wanka ba sai dai inda ya kone a jikinta babu yawa sai wani waje a shafe da wani waje kuma a yi taimama in kuma ya zama gaba ɗaya ma ba za a iya wankan ba sai a yi magawa taimama a taƙaice haka ake yin wankan gawa kuma babu wahala yana da sauƙi kwarai da gaske in aka yi wanka aka ƙare an ƙare wankan gawa ta sai bayan gida ya fito ba da an sanya likafani ba malamai suka ce a yi mishi ƙarfi sai a yi mai alana wasu kuma suka ce a ƙara adadin wankan in ana ganin haka zai fi tsaftace shi amma ko alana aka yi yawon amma in an riga an gama sanya likafani sai bayan gida ya fito wannan ba sai an kwance likafani sai a gaba za mu yi bayanin yadda za a yi a tare bayan gidan ko da ya fito kare zai bata likafani Allah ta'ala ya samu dace wannan bayanin kwamfan gawa da mutum ce da kan da kai za mu samu bayani da yawa Allah ta'ala ya samu dace da kyawa ba ku da wani